duk mutumin da yau za a waye gari a ce yau gashi ya sa kuɗinsa ya aure kuma ya dan zauna da matan kawai sai ya ji ya rabu da ita saboda shi ne ya fi kowa kuɗi a duniya, to babu dakikancin da ya kai wannan. Wato a duniya na yi aure ɗai ni kana ba alfahari nake da numbers ɗin ba na alfahari da haka, kuma duk wanda na aura muka samu problem ba na fitowa in ce ga in ba duniya labarin abin da yake faruwa ko abin da ya faru tsakanina da iyalaina, saboda ba daidai ba ne. Muna da 'ya'ya da su, wani abin ba za ka iya fitowa ka ce gashi ba, kuma kai ma kana da baki. Idan kana da baki, ita ma matarka tana da bakin da za ta iya fitowa ta kare kanta. So a maimakon mu zubarwa da 'ya'yanmu mutunci, ya zama dole in yi haƙuri in rufe bakina kada abin ya zama issue. Amma wannan karan I have to, maganan gaskiya kenan. Zagin da mutane suke min da cin mutunci akan aure saki, ba zan ce baya damuna ba. So amma daga baya da na gano cewa duk abin da ke faruwa da ni da iyalaina ba wanda yake kallo sai 'yan uwana, sai wasu abokaina, amma kuma duniya kullum ni ne mai laifi. So na karba tunda har na ci gaba da rayuwa ba tare da abin na bashi ya kai ni na shiga wani yanayi na depression ko yanayin da bai kamata ba. Ko ba komai ina da 'ya'ya waɗanda suke bukata su ganni da raina da lafiya na, ina da 'yan uwa da iyaye da suke son su ganni da raina da lafiya na. So ba zan rika bari abin damuwa ya zama na cewa ya kai ga ya shiga wani yanayi ba, kuma ba zan yi wa abokan zama na sharri akan wani abu wanda ba haka bane, kuma fito in ce haka ne. So daɗinta duniya, hanyoyi da yawa da mutum zai iya wanke kansa, akwai hanyoyi da yawa. To sai dai kawai abin da na sani shine ni wannan sana'ar da nake ciki ita ce sana'ar da ta jawo min duk waɗannan matsalolin, kuma ba masu ba, matsaloli da yawa a rayuwa wanda ni Allah subhanahu wataala shi ya san komai. Amma da buɗewa mutum ake yi a rayuwa, a ce in ka shiga kaza za ka zama kaza, abu kaza zai faru da kai, kaza zai faru, to bana tunanin zan ɗauki sana'ar shahara ko in ce sana'ar fim wanda babu wani abinka na duniya da yake iya rufuwa. Saboda abin da zan faɗa is a long story, but let me cut it short. Na samu problem da matata Safiya, kusan a yanzu ana neman 'yan watanni haka tana gidansu. So duk yadda ya kamata a ce iyaye, 'yan uwa waɗanda suke da hakkin a zauna a sasanta, an zauna, amma ba abin bai sasantu ba. So in fact kawai dai yanzu tana gidansu, kuma abubuwa da yawa sun faru, kuma tun da muka yi aure abubuwa da yawa sun faru, amma dole sai ana yin haƙuri a rayuwa har sai abin ya kai ga inda ba za a iya haƙuri ba. Tun da na yi aure, waya cellular ita ce take kawo matsala tsakanina da matata.